kamar yadda kuke gani wa'annan bayin Allah za su haura layi ne sama sai suka wannan bayar Allah tana tafiya ko sai suka biyo ta a baya ha'a ta juya ta gafa mutane suna binta ta cigaba da tafiya tana ganin ba ita ake biyuwa da ta juya ta ƙara ganin su sai suka sun juya to wa'annan fa da alama ne suke bi ta ƙara juyawa sai ta ga sun juya sai ta fata fahimci yes wa'annan mutane ne suke bi amma meye dalilin su na bina tana tunani ta juya ta ga sun ƙara dojin sai ta fita ta gane cewa ita suke bi ita shinyo kwana ta ƙara ganin su ta juya sai suka juya sai ta fita da gudu idan to bari ta gure ta buya kafin su da afana sai su wuce sai ta tafi gashin ta shiga wannan gidan ta fito bayan wasu mintuna irin ai ba san ashe su kuma suna labe suna ganin ta ta fita ta tafi sai suka ce bari su ga su bayan ta ga ɗaya ne yana labe shi ma ɗaya yana can gindungu yana labe yana ga musu ga ta nan tana zuwa yana na ganta don't worry ga ta nan tana zuwa ya biyo bayan ta me dalilin su na bin bayan ta bata ma sani yanzu bata san ana bin ta ba gashi ta ga na gaban ta juya ta ga na bayan yanzu gashi sun sa ta a tsakiya me dalilin su sa ta a tsakiya ta fara tsorata amma tana ganin cikin gari ne ai ta san ba da ma yayi wani abu da ba yace kwantar da hankalinki kin mana kyau ne yasa muke binki tinda muka zo mu ga miki cewa kin mana kyau tace a dan namu ku kyau shin za ku biyo ni tun daga can ku zo ku ga mu